a samu gare shi. Wallahi ina she shumal ne. Ashe ba shi ne. Kai. Bari na yi gaba. Wa alaikum salam. Barkan ku dai. Yawwa. Dole ina da tambaya ne. Allah ta mu sani. Sani ya tashi ta bata yau ina ga sati biyu kenan. Sati biyu? Sani ya taka farashe? Farashe. Tana da digo biyu a kunne. Sosai. Tana da digo uku a tumbi. Assalamu alaikum ita. Ban ganta ba. Wallahi ban ganta ba.